Salamu alaikum, barka da warhaka. Yau ma dai kamar kullum mun kawo muku wani abu. Wannan kuma ba komai bane illa yadda za ka sa hoto ya dinga yin motsi, ko ka sa shi yayi dariya ko kuka ko kuma wannan hali na tsumewa. Duk yadda kake so za ka iya yi. Daga farko dai za ka yi amfani da wannan app ɗin. Ga shi nan, za ka gan shi Motion Pro. Idan ka je ka yi downloading a Play Store, bayan ka yi downloading za ka zo ka shiga. Bayan ka shiga za ka taɓa nan gurin. Daga nan kuma ga nan kyamara a ƙasa, in kana so ka ɗauki hoton ne ka saka, in kuma kana so ga nan library, ga nan gallery. To sai ka shiga library, sai ka je kai ka gallery naka na kan wayanka. Idan ka shiga ga shi nan, yanzu bari mu gwada zaɓen wani hoto mu yi amfani da shi. Bari mu duba wani hoto da za mu gwada shi. Yauwa ga nan cikin waɗannan, yauwa ga nan wannan. Bari mu yi amfani da shi. Yauwa bayan ka shiga, idan hoton ya zo shi zai nuno maka kamar haka. To sai ka taɓa wannan guda ɗaya. Ga shi nan zai nuno maka haka, ga nan ido. Sai ka saita idon shi. Sai ka saita idanuwa. Bayan ka saita ido hakan nan, yauwa ga shi nan dai ka saita idanuwa, sai ka saita baki kuma. Yauwa sai ka saita baki. Yauwa bayan ka saita idanuwa sai ka zo ka rage girmansu. Za ka yi amfani da waɗannan abubuwan da suke ƙasa a jere. Da su za ka rage girmansu ko kuma ka mummurɗa shi yanda kake so. Ga shi nan ina rage girmansa. Ka dawo da shi ɗan ƙararrami ya shiga cikin idon sosai. Ka ajiye shi kan ƙwayar idon. Ga shi nan dai wannan hoto ya dawo ɗan ƙararrami a cikin idon. Saura ɗayan. Kun gani dai? Kun gani ina saita shi a cikin idon. Yauwa to na saita shi, bari na gwada. Idan ka zo ga nan emoji a nan dungu gefen nan, ka gani yana ƙyaƙƙyafta ido. Ga nan emoji a nan, duk wanda kake so, kana so yayi dariya ne. Ga nan na ɓacin rai. Yanzu kun ga da ke ƙyatta idon yana yin wani iri, yayi wani bambara ƙwai, bai yi yadda ake so ba. Sai ka koma, sai ka ƙara taɓa kan idon, sai ka ƙara rage girman abun. Sai ka ƙara rage girman shi, ya dawo ɗan ƙararrami a ciki. Ka ƙara taɓa ɗayan ma, shi ma ya dawo ɗan ƙararrami a ciki. Ya dawo ɗan ƙararrami, ga shi nan. Ina rage girmansa. Sai kai OK. Sai ka ƙara gwadawa. Yanzu har yanzu dai ga shi nan yana ƙyafta idon sosai. Sai ƙara komawa ka rage girmansa. Ƙara rage girman shi.
Yauwa kun ga dai gashi nan yanzu ya ragu. Gashi nan dai kun ga hoto ne yanzu mun sa shi yana motsi. Bari mu ƙara ragewa mu gani ko zai yi yanda ake so. Bari mu bar shi haka mu gani. To gashi nan dai yanzu baya ma ƙyatta idon sosai saboda mun rage shi da yawa. Bari mu ƙara ɗan ƙarawa kaɗan saboda muna ganin ƙyatta idon da yake. Bari mu ƙara ɗayan ma. Yauwa gashi nan to. Kun ga yanzu dai wannan mun sa shi ya tsaye da fiskan shi normal. Gashi nan kuma mun sa shi yana dariya. Nan kuma kun ga ya damuƙa fiska yana hali na ɓacin rai. Wannan ma na ɓacin rai ne. To bari dai mu bar shi a dariyan zai fi kyan gani. Sai bayan ka gama yin wannan ka saita shi yana ma yanda kake so. To ga nan a ƙasa nan ga wani abu mai kaman kyamara kaman mene shi za ka yi recording da shi ya zama hoton idan ka ɗauka yanzu haka yana haka sai ya zama bidiyo. To bari mu yi ku gani. Da zarar ka yi haka shi kenan sai ka yi saving ga nan saving a nan dungun ƙasa. Idan ka yi saving shi kenan ya save a gallery naka. Sai ka fita sai ka je ka gallery ka duba ka gani. Yanzu ga nan gallery mu ga videos nan. Yanzu bari mu shiga. Kun ga bidiyon namun ko? Kun gan shi ko? Kun ga ya damuƙa fiska zai ƙara dawo da fiskan shi normal in zai fara dariya. To alhamdulillah idan yau ne farkon zuwan ka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura abu shine zai baka damar samu cikin sauƙi. Sai anjima. Fatan kowa samu alkhairi.